Da farko dai ga labaran daki-daki. Tsohon sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya so ya canja sheƙa amma ya fidda wasu dalilai bisa yadda Bola Ahmed Tinubu ya so ya da jam'iyyar APC. Wanda sharaɗan nan ya kafa sharaɗan akan lalle dole sai an bi wannan sharaɗan zai koma jam'iyyar APC. 'Yan ƙasa Najeriya sun tofa albarkacin bakinsu bisa canja sheƙar Rabi'u Musa Kwankwaso wato sanata, wanda ya yi gwamnan jihar Kano sau biyu, sanata ya kuma Minister of Defense na ƙasa. Sharaɗan da ainihin da ya kafa shine za ku biyo mu a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka a cikin ƙanƙanin lokaci. Wato bisa kalaman Bola Ahmed Tinubu yana so wato Kwankwaso ya dawo cikin jam'iyyar APC. Tun a takaddamar da aka yi a baya, Bola Ahmed Tinubu ya bawa Ganduje umarnin cewa duk ya san yadda zai dawo da Kwankwaso a cikin jam'iyyar APC. Wanda haka Kwankwaso ya jinjina tafiyar da za a yi a ce da Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje a guri ɗaya, abin ba zai yiwu ba. Domin duk mutumin da aka ce son zuciya ne a gabansa, ba ta yadda za a yi mu bi shi kuma mu ci gaba da rayuwa da shi. Kalaman da sun ɓata gwamna Ganduje rai bisa wasu dalilai da yake ganin cewar shi me zai sa Kwankwaso ya ringa yi wannan gani-gani ko kuma ya ringa yi wasu kallo da ba shi kenan ba. Hakan Bola Ahmed Tinubu bayan tsige shi daga ainihin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wanda a raɗe-raɗin da aka ce shi ya murabus da kansa, cewar ya tsige shi ne ba don komai ba don Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo cikin jam'iyyar APC. Bayan wannan kwanaki da aka shafe ana wannan batu a kafafen sada zumunta, jim kaɗan sai aka ji an ce an ba Ganduje mukamin shugaban sufuri na Najeriya na sama, wato shugaban jiragen sama na ƙasa. Hakan ya biyo baya cewar Kwankwaso an so ya da jam'iyyar APC. A wannan lokaci Kwankwaso ya bayyana buƙatarsa idan har za a biya masa buƙatarsa zai dawo cikin jam'iyyar APC. Bisa tsige ainihin Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga kan karagar mukaminsa da aka bashi na shugaban sufuri na sama na Najeriya. Wato hakan ya ja cece-kuce a kafafen sada zumunta bisa wannan kalamai na Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya. Hakan wasu ma sukan ɗan tofa albarkacin bakinsu, su ma suna da sharaɗai da za su kafa mas su 'yan jam'iyyar ainihin APC. Wato mutane da suke 'yan jagorantar 'yan Kwankwasiya, ma'ana 'ya ga Kwankwasiya, me za ku ce game da ainihin canja shekar da jagoran ku yayi zuwa wannan jam'iyyar ta APC? Shin ya bar jam'iyyar NNPP ne ko kuma a'a yana nan zai ta gaba da jagorantar ta? Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu ta Tsagera TV domin zaƙulo muku, kantamo muku, ɓangaro muku da iri-iri da labarai daban-daban wanda suka shafi ainihin Najeriya da ma duniya baki.